wallahi garin ga sai a hankali. Kwakwai, ce mutum tun sahi ba abin da ya ci. Tun sahi in ba ɗatin garin da a ci a can na ajiye ban samu abin da na sa baki. Kai, ni wai ganin nika ko in fara sace-sace da zabce-zabce. Ce, ko na yi kuɗi, ko ga yin ina. Wallahi garin nan sai a hankali. Ya ne? Salamu alaikum. Ya gari? Wallahi alhamdulillah. Taimako kwana uku baka ci abinci ba. Sati, wata. Sati ma. To ka san abin da za a yi. Bari in je akwai wani sauran katunan sai in ɗauko ma. In ne ba ka Allah ko shinkafa da miya ko kaza ko indomi ko kwai ko naman. A basu ɗaya in ba suna ba. A ba su ɗaya sai an jima na. Da Allah malam sai an jima. Sai an jima. In ba taliya ba ko spaghetti Ko kaji. to sai an jima. Lalle ga wanda ya yi wato ma abincin ma da zai ci ma sai ya zaɓa. Wallahi ba yunwa suka yi.